Salam. Garkuwa? Barka da yalla. Barka da rana. Lafiya lau. Dama ranka ya daɗe wannan baiwa Allah ce ta zo ta mun bayani tana son ta shiga harkar fim. To kuma na ga kai ɗin tunda ka saba taimakawa kamar yadda kake taimaka wasu. To a taimaka mata. Shi yasa na ce mu kawo ta ofis ɗin ko ba haka ba? Haka ne. Yaushe Shado ya kawo ku? To yaushe har za ku kawo ni? Yalla kai ai ba nan za a duba ba ta shiga da alfarmarka. Ke raina ce. Yan Gombe ce. Na tambaye ka. Ya hakuri roba. Ya sunanki? Sumayya. Yan wani gari ce ke? Yan Gombe ce ai. Baka yadda ba ko? Ka san Allah? In ban mai da kawai bis ɗin saje su ba Allah ya tsina. Ya hakuri. Kai! Ka san dai sai karfe 4 za ka sha kunu da kosai ko? Kin gama makaranta? A ta daɗe da gama makaranta. Kai na tambaya. Ya gure ka bari mana ya gama mata interview. To. Kin gama makaranta? A'a. Ka ce ta gama? Islamiyya ai ta daɗe da sauka. Okay. Ba ki shawara? Ina ji. Ki koma gida. Ki ci gaba da makaranta. Kin ji? In kika gama makarantar ki sai ki ɗauko iyayenki. Ai ga gida a Gomban nan. Gidansu na kallon gidanmu. Kwarai kuwa dan da ya je gida sai da ya haɗa ni da mahaifiyarta ma muka yi waya. Yawwa. Kaga garkuwa na ɗan yadda da maganarka. Ki ɗauko iyayenki shi fim ba haka ake shigar sa ba kina ji? Akwai ƙungiyoyi, akwai Mopan, akwai Artist Guild, akwai Arewa, akwai Kano State Censorship Board. Dukansu waɗannan ana iya rajista da su baka ID card shaidar cewa duk wanda ya ganka kana fim. Ki je in kika gama makarantarki ki zo ki rijista mahaifiyarki ta sa hannu ba hararata ba in ma zagi na za ka zagen ras sai na gaya mata gaskiya. Ai karki damu kina ji na? Ina jin ka. Wato abin da nake so in gaya miki karki damu da wannan faɗan na darakta ko? Yana ta wani faɗa shi yana da matsala shi haka yake ko? Yana da matsala shi kullum sai ya nuna shi na kwarai ne bayan kuma daidai akuya ce da fatar kura da ke ganin shi na alulluɓa abin ike kina ji na? Ina jin ka. Kina da niyyar yin fim din nan ko baki da niyyar yi? To tunda na baro garin mu fa shine fa abin da ya fito da ni. Kin ga manta da maganar su darakta da kike gani wani irin mutum ne mai dogon tsare-tsare. Allah ko? Shi lalle sai ya nuna ma mutane shi na kwarai ne shi mai gaskiya ne kuma bari ki ji in gaya miki duk akuya ce da fatar kura me ba mu sani ba. To tunda kina da ra'ayin yin fim din nan kar ki damu mu ne fim da kika ga mu ne fim a garin nan. To na gode. Kin san daraktan fim din da a ce ba zuciya? Ban dai san shi ba amma na san jarumin Abdul M Sharif ko? Yawwa to Abdul M Sharif kanin daraktan ne. Haba dai. Wa Mustapha M Sharif? Kai? Ai haka muke da shi. Ka ce shi kenan. Kin san daraktan fim din mu? Alfazazi yanzu shi ma zan kira miki shi. Da kin ganshi zaki ganshi shawalwali kamar ni sai katan kai to anan baiwar take. Yayanka ne? Yayana ne. Ka ce shi kenan. Ai abun a jinin mu yake fim. A gaskiya. A jinin mu yake dan Alinuhu ma da yake gani yana ji da mu a wannan harkar. Gaskiya ka ce din ya dace. Yanzu kin gane bari in kira daraktan. Ki tabbatar da gaskiya nake. Yanzu zan kira shi. Yawwa. Alo? Yawwa da Allah idan za ka taho min da hulata tana nan a ofis. Yawwa daidai kujerar sakatariya yawwa a nan. Yawwa da hulata da babban wayata tana nan a caji. Yawwa to shikenan.
Fati washa kuma to ka ce mata ta jira ni ita ta jira za mu zo yanzu za mu zo bari mu zo kai dai ka zo mu haɗu yanzu so nake mu haɗu ba komai kana tsiyafa kai fim ɗin nan yana da masoya la'ila gaskiya darakta kayi wuta kai ai bala'i ne dab sai dai ka zo sauran labari yawwa to sai an yi in ji ko? Na ji. Mutumin naki ne na gaya miki. Allah. Ai ba ki da matsala. Wa. Ai fim kin gama. Yanzu maganar masauki. Kina da masauki ne da zaki zauna a garin nan ai ta damawa da ke ko babu masauki. To, ni dai ka san bakuwa ne ban da masauki. Ni ne shaida. To yanzu karki damu. In maganar masauki ne zan kai ki ɗaki. Ɗakin mu kin gane? Da mu bi ne a ɗakin kawai. In ya so shi abokin na duk sai mu dawo ƙasa mu ringa kwana ke ki ringa kwana saman katifa. To gaskiya da na yi godiya. A'a ba wani godiya kake manta 5,000 ɗin nan fa da darakta ya baki. Za ki kawo su da su zan ringa zan sa kati in kira wannan kira wannan. Wannan jarumin ma da na ce zan haɗa ki da shi. Abdul M Sharif. Shi ma zan kira shi. To shi na sa kati zan kira shi. To shi ke na kira shi za ki ga kun zo kun zauna da shi zan fara haɗa ki. Allah. Kai da na ji daɗi. Yawo Allah na. Ina son sa. Zo mu je karki damu. To karki damu. To mu je. Zo mu je. To wai shi ɗin ina ya tafi? Wallahi dan fita ne wallahi. Oho to. Ina zuwa kamar kira na maki. Allah taimaki darakta Algumza. To ya aikin ne? Kai, darakta ana magana aikin na fa makwabtan nan fa. Gaskiya ina ga anya an yi fim standard fim ko irin makwabtan nan fa. Ka wallahi darakta banda wata sabuwar yarinya a nan dai wallahi. Saboda ka san yanzu yaran gaba ɗaya sai a hankali wallahi. In dai kana da ita nan wajen kawai ka samu ku yi aikin nan naku. Allah taimaki darakta. Allah ƙara da ɗaukaka makwabta. Na gode darakta. Yawa. Algumzan ne wallahi daman wayan tura mai sabuwar yarinya ana so za a aiki to kuma matan ne yanzu ba tabbas wallahi. Ya na ji ana maka maganar sabuwar yarinya kuma ka ce babu bayan ni gani anan ba za ka kai ni ba ne? Aike ni gaba ɗaya ne ban gane maki ba ne. Tun da kike zo shi ɗayan kawai kike ta abin nan. Ya kamata ni ma yake ɗan duba mun koya ne amma kawai kullum sai shi mun fa daɗe da ke a wajen nan. In fa ka san fa ba san harkan nan nake ba har ga Allah kawai saboda ina son fim ne shi yasa. To ai ko in dai zaki duba min wannan yanzu zan kira Algumzar in ce mai to an riga an samu kuma duk abin da na gaya mai da shi yake amfani. Yawwa. To shikenan babu komai. A kashe wuta. A kashe. Yawwa idan aka ga wani layi Guzan Street hannun damanka. Kuna shigowa za ku gani da gajeren wando da wata bakar riga ina shan iska. Ku ne nike gani yawwa na gan ku gangaro. Dan kashe wayan ma ga an fara nan na kira na. An fara. Kana lafiya? Lafiya lau wallahi. Lafiya lau. To shikenan. Ba magana aikin nan nike so za mu yi da kai. Okay. No problem. Kakka damu. Yawa to shi kira. So. Ya dai? Kuma kai ɗan ƙarami da kai sai ƙoƙarin jan mashin kake ko? To ya yi daidai. Je ka zan kira ka anjima. Ya sani ki.
Ya gida? Lafiya lau. A wankan yayi. Kuma ke da na ce ki matse, ki sa tirikota, ki daura kafa. Saboda in kika sa tirikota, ko ina za ki ji ki a sake. Kuma wajen abun ba za a sha wahalan abun nan ba. Okay. Amma haka ma dai normal ma yayi. Yayi wallahi. Komai cif cif. Amma fa angon nan taku ta yi kyau. Kin san irin mu ba mu cika san area inda ke da yahaniya ba. Mun fi son salon area. Shi yasa muka kama wannan guest house din saboda irin ku mu dan rika koya muku rahazal. Saboda rahazal din ta shiga jikin ku inda ya kamata. Okay, hakan yayi kyau. Fati washa. Hello? Fati? Ina gida, amma ina da baki yanzu. Za ki iya zuwa kamar zuwa 2 ko 3 haka. To ba matsala insha Allah, ba matsala. Bibiya na take ta yi. San su da yake an dan san su a duniya. Muka dan aje su, ku da yake sabbin fuska ne ya kamata mu rika. To ina director Sunusi Oscar din yake? Oscar kenan. Ai yana ciki. Okay. Saboda damun kin kira ni ne kin ce kin gangaro shi yasa na fito. Allah sarki. To mu shiga daga ciki ko? Ba matsala. Waje. Mayaudara ne, mayaudara ne, mayaudara ne, mayaudara ne, mayaudara ne. Ya aka ne to? Lafiya, ni waya har yanzu na ji shiru, ina neman kusan kwana 10 a gidan nan. Ko gurin location din nan maka kai ne ba inda ake fim. Sai dai ka ce min nayi waka, nayi rawa, nayi kaza, nayi kuka. Har yanzu fa ko da mutum ɗaya baka haɗa ni ba haba. Haba baby, kar ki gajan haƙuri mana. Ki ƙara yin haƙuri gobe. Gobe na sa gobe. Goben Allah yadda za mu fita location. Ai gobe location set ɗinmu da ke ne da masu babu an fara. Haba. Ai biki sani ba, kin ga jiya wannan kukan da na ce ki? Da na tura Hassan Gigs. Wayyo! Ka gani? Ai ce in wannan yarinya za ta yi bala'i. Allah. Ai ina gaya miki ce wannan akwai rufati washa kenan na ce darakta dai na zuga ni. To kenan tun da ka ce haka Allah ya kai mu gobe. Gaskiya na ji daɗi. Ya ba za ki ji daɗi ba ni ma kina min abin da nake so. Ai ya kamata ke ma a abin na a duba. Gaskiya ne. Karki da mu an fara kawai nake jira. Ba wani abu. To yanzu dai bari in tashi in je lokacin sallah bari in je in yi Allah. An yi la'asar ne? Mana. Amma kika bar ni a ɗaki haka. Bari dai in je ni dai. Bari in je. Ka san Allah shi ne. Ranka ya dade. Allah taimake ka. Sannun ku. Barka dai. A wani lafiya? Ya dalla. Al'amura. Lafiya lau. Amma ina ga kamar baka gane mu ba ko? A gaskiya ban gane ku ba. Mu ne yaran ofis din Sasizu. Ok, ka ce wa'inda muke aika suke siyo mana lemu da fawa. Ai dama na gane ka kana zuwa gurin darakta Shehu Jaha. Ok, to sannan ku ya kuke? Lafiya lau wallahi dakta. Gaskiya lafiya lau. Yawwa.
Yabba daman abin da yake tafi da mu. Okay. Mun dan bude wani sabon YouTube ne. YouTube channel. Sunan shi Garkuwa Ras TV. Okay. To dole in muna so mu daga shi sai da irin ku manyan jarumai. Shi ne muka zo wajen ka taimaka mana. Taimakon da muke so kai mana wato wata waka ce muke so kai za ka hau wakar. Mun ɗauko wata sabuwar yarinya za mu ɗora ma ita. Saboda channel ɗin namu ya samu masu kallo. Saboda bamu da kowa. Ba wani mai kallon mu amma muka sa ka shi kenan. So babu matsala in dai wannan ne. Amma ita yarinya ta ba ku wani abu ne? A'a, ai mun ma taimakon mu ma za ta yi. Taimaka mana za ta yi. Okay, na fahimta. So abin da ke faruwa tunda dai abin da ya hada da sani kuma ni yau in ban tallafa muku ba kamar yadda kuka min bayani ai ba na karba ba ko ba haka ba. So zan muku wannan aiki saboda Allah saboda kuma in kara muku karfin gwiwa ku ci gaba da yi saboda mu har kullum muna so ne mu ga matasa suna kokari irin haka sai mu kuma mu kara tallafa musu. Ikon Allah ka ji ɗaukaka ko? Wallahi haka ta kai dare ɗaya Allah kan yi bature. So yanzu wannan ba matsala bane yanzu nan da kuka ganna ma zan je Abuja ne zan ajiye mota na a train station. So insha Allahu zan dawo ranar Friday zuwa ranar Saturday zan huta. Idan na huta Sunday sai mu fito sai mu yi aiki. Yayi wallahi. Wallahi yayi. Wace ce Sunday din? Ranar Lahadi. Yayi. Ba matsala bane. To Allah ya sa mu dace. Dakta. Nace zaka bi ta wannan junction. Okay, nan nayi. To da Allah a rage mana hanya. Okay, to shikenan. Yawwa ranka dade. Ai na ga ma ku Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Wati? Kin ga inda muke kwana? Na gani ba laifi. Ya ke ga yayi? To ba laifi. Wati. Na'am. Ina son in tambaye ki. Wai ke saboda Allah menene kika so yi? Ai ni ba abin da na zo yi a garin nan da ya wuce fim. Fim kika zo yi? Ke? Inda fim kika zo yi ai alhamdulillah. Kin zo daidai gurin abin da nake so. Bari in zayyana miki fina-finan da na yi wanda zaki mamaki a kansu. To. Kin ga 'yan matan Abuja? Na kalle shi. To ni na yi shi. Ha ba dai. Fin ɗina ne. To. Kin ga bariki ba gayya bace? Bariki ba gayya bace. Kai ban kalla wannan ba gaskiya. To shi ma fin ɗina ne. To. To kin ga abin da ke so da ke? Kin ga kowa ki jin bari
wannan fin din kowa ki jin bari zai ji hoho to shi ma fin dina ne. Wannan ma gaskiya ban kalla ba. Shi ma baki kalle shi ba? Allahu akbar. Kai. Da ke fati fina-finan ma baki kallon su kenan ma a takaice. Kin ga duniyan nan idan ka ce kai ba za ka ki magana iyayenka sunan wani fin kenan wai ba za ka ki magana iyayenka ba ka ki magana iyayenka to shi ma fin dina ne. Kuma bari ga maki wani fin ba. Kin san kowa ba gida? Shi ma fin dina ne. Ha ba dai. To kai ya sunanka a cikin producers din? Sunana. Ke yanzu fin kina tambayin ma sunana baki ga shi ma a rubuce ma a cikin fin ba? Sunana Anas dan Hajiya. Oke dama kai ne dai Anas din nan dai. Ai da kin ji an ce waye Anas dan Hajiya to ni ne. Ban da wani suna da ya wuce wannan. To yanzu Fati. Din na gama zana miki abin da fina-finai da suke gaya miki. Ke yanzu me kike so ki zama a cikin harkar fim? Ni yanzu nan bani da wani buri da ya wuce naga nayi kuɗi. Inga ina hawa irin manya-manyan motocin nan ina rike manya-manyan wayoyi su ne kadai ni damuwata. Ki ga kin yi kuɗi? Shine kawai bukatarki. Fati to ki tabbatar ki rike kuɗi kuma ki tabbatar ki hawo mota mai kyau babban manyan motoci. Yau din da dare jan je in sa wani aboki na ya buga mana wata waka mai kyau da shi da wata yarinya wadda za a idan kika je kika hau muka je muka kai mai wannan wako muka kai masa wannan wakokin zaki mamaki. Wanda nake son mu je wajensa a Abuja ne. Ina da manya-manyan 'yan siyasa, ina da manyan sanatoci, ina da manya-manyan 'yan majalisu. Ka ce in ma kwantar da hankali na ma riga na hau kenan. Habba kin yi kuɗi ma kin koma kin ma kina hau babban mota kina wani eya ne Allah kake ji mutum wasa. Allah wallahi Fatima. To amma yanzu abin da nake so da ke kin ga yanzu dare na yi. Yanzu in je nemo maki abincin da zaki ci ina nemo maki wake da shinkafa yadda zaki ci da ɗan ruwa wanda zaki sha ko ba haka ba lokacin daji na gama maganganun da zan yi da shi ya gama buga mun haka amma abin da nake so da ke amma ni ma ina da neman wata buƙatar zaki biya min nawa gaskiya so kin ga tsakana da ke in zaki bani haɗin kai duk wannan abin da na zana maki an yi su an gama sosai ma ko baka da matsala in dai wannan ne baka da matsala da ni amma dai abin da nake so da kai muna zuwa can na ga na rike kudaden na samu ko daga can ma ni baka da matsala da ni duk abin da kake bukata zan yi maka tun daga can ma zaki fara biya min bukata ta kafin ma mu dawo gida to an gama Fati amma in dai ka tabbatar zan samu kai ma fa zaka samu Allah sosai ma ku yaron nan in ya zo in yi mana shirme za mu ci uban shi wallahi tallahi ras wannan karan an zo kat billahi allazi bari in gaya ma in ya zo ya mana hauka uban shi zai ci uban shi zai ci na gaya ma sai mu canza shi gashi nan zuwa bare ya kara kira gashi nan zuwa saboda ai ba sa da za mu ya san dai wato manyan yaran ne ai kuna ina ne ban kuna ina ne a ga kuna ina kai dan kai ga mun da Allah kai banza ban ku ba ina ta hange ai ga mu nan kai ka ƙara so wallahi na ƙara so ya akai to da wallahi duban me kake wai aboki na abin da ban gane ba wannan ba motar Suleiman mai duba ce wai kai ka ji dan bazawara sai ka tambaye ni wani to ba ta mai duba ta dalakan tudu ce kai kai mana hauka mana da Allah gilas din da Allah kaman ya na cire gilas ka dalla ka cire har ka kaman ya na cire gilas ina wai har ka arziki fa muke sa kaman ya kafara Allah ka gaman ras mu shiga daga ciki wannan ga mugun dan kwafsi ne in ba a ciki ba mu matsala zai ya aboki na dan sufi mana nima ko kuwa kai sufi to banza ni ma ruwa ne na dura bakicin manyan jaruman ma haka suke mu je ciki mu je da Allah mu je haba da Allah mu je ga hanyar nan yawo ku to kada Allah ka saki jikinka ka zo mu je to jikina ni a sake ki ai ka arziki a jikina a sake ki ai to haba aboki na dan wanda ya sufi mana tafiya kuɗin tsiya wallahi tallahi dan ban sufi mana dai kai ashe ma ruwa ne a'a ka ji banza to da abin zan so banza fakijin ne su kansu manyan jaruman in suka shanye saboda ka a zo a jinjina a ji ba nauyi sai su dura ruwa wannan ba gidan Abdulhamid mai kwashewa bane to dan iya gidansa ne
sai me kuma ya faru? Ka tambaya a waje ka ce kaza, nan ma kuma mun shigo kana mana tambayoyi. Wai kai dan jarida ina ne? Mu kuma mun kira ka ne fa a haɗa harkar arziki, ba kai ta mana tambayoyi ba. To gidan Abdul Ahmad ne, kuma bari in gaya maka gyaran wuta ya turo mu a yi shine muka biya muka yanka estaraki, muka zo muna dan yin abin nan da wannan ba mutum na sai alwaye ba ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. wai kai dan ubanka wai an turo ka kalle ne ba abin da muka kira ka kai mana za ka yi mana ba, ka tsaye wani bincike iska kake mutane. To motar Nasiru Alƙoƙi ne, ki din na falo sun tafi Abuja da mai kwashewa, kuma ka san dai mun fika kusanci da mai kwashewa ko? Ni na ba da ni ba. To wallahi ka ba a hankali, in ba ka wasa ba 5,500 din nan in ba za ka rasa ba Allah tsina. Bare ba na sani. Ai mu ne gayyar. Tabbas gaskiya ni na sani. Allah ko daga garin gaba ka fito. In ka sake wannan ros din ya kare ba za mu ƙara ɗauko. Ina ba da ni ba. To bayani zan ma sala. Ina jin ka. Za ka fito mana ne a darakta. Idan na kira ka a waya, in na ce mai girma darakta, ka ce yallaɓai producer. To ai ba matsala. In na ce producer, ka ce kai ba ma fa producer ko darakta ba. Inda Hadiza Gabon na kira ka ansa. To ba matsala, wannan ai abu ne mai sauki. Kar ka ba da mu. Ina ni. Kar ka ba da mu. Ina ni. Ba da ni ba. Sana'un kuka haɗu Magadishu an kawo tuwo da man shanu ka ɗiba ka ji ka da nauyi, an ƙebo 2,000 na an dunkula an baka ka fara zaban zance kana shiga kana fita, wallahi ka kiyaye bakinka wallahi. Ba matsala. Ba matsala. Ai wallahi in ka kwafsa mana da ka tashi daga darakta Mustapha M Sharif ne. Na rantsi da Allah wannan daldin mai karfi ne muka samu. In ka kwafsa mana wallahi ka ci ubanka, wallahi tallahi. Ina ba da ni ba. Ni kakkaje barin zance je ya saka kwafsa mana. Ni kamar yadda ya gaya ma. Ba da ni in an kira ka a kowane suna ka tashi a haka. To ai ba mu a gaban nan aka kira ka tashi a gaban, dan ba su fi ka auza a buɗa ba. Mu je ko? Ba ka ce ruwa bane? To in ruwa ne ina ruwanka? Sannan mun shiga ciki kuma gabanta ka ce ruwa ne na dura. Ni ba da ni. Allah mu je Allah. To kai kuma naka menene? Ruwa ne ba ka ga ruwa bane? Wannan ya ce ruwa, kai ma ruwa? Da matsala wallahi, Allah zo mu. Kai ruwan famfo ne dura, in kuma ka je ka ce ba faro bane he ka ci ubanka wallahi. Na ba da ni ba. Mu je da Allah, dan iskan yaro kawai kegi kana yin kare. Shigo. Masha Allah na. Kaga banza ku? Kai. Shege an daɗe ba haɗu ba. Me ma ka ce zan tashi da shi? Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai wani irin gwagwa ne sakarai. Kai ne a matsayin darakta Mustapha M Sharif. Wallahi an ka kwafsa mana za ka ci umanka. Ka riƙe. Kai ne Mustapha M Sharif, daraktan da a ce ba zuciya. A riƙe. Na riƙe. Kina ina ne? Ina toilet. Okay to tana bayi. Ta da fito an ta jari ba yawa. Baki muka yi? Wanda muka dade muna jira ne ai. Ina wunin ku? Lafiya lau. Ina gajiya? An wani lafiya? Sannun ku. In gabatar muke da su ba? Wannan shine Mustapha M Sharif, daraktan dace ba zuciya. Mustapha M Sharif kuma? Kwarai kuwa. Ya yi sufa Umar fa da Abdul? Shi ne. To ya na gan shi baki? To ai tsakanin Umar M Sharif da Abdul M Sharif mamansa daban-daban. Mamansu Umar din fara ce. Mamansu Mustapha M Sharif baka ce. Shi yasa aka gane shi yasa. Shi kuma wancan shine Abdul Ahmad mai kwashewa. Abdul Ahmad mai kwashewa? Kai wawa. Haka ne. Abdul Ahmad fa kace? A kwarai kuwa ai ko baka gabatar da ni ba ta gane fuskar. To ya na gan shi ba tumbi? Wancan hotuna ai na daɗaɗɗu ne da aka daɗe yana yi yana fasin, yanzu ya fara silimin. Kuma ma in ƙara miki bayani wannan tumbun ba ƙaramin janjagade na sha ba. Har Indiya sai da na je a kwashe mun wannan tumbun. Shi ne aka samu nasarar aiki. Yawa to yanzu darakta yaushe za a fara aikin? Wani aiki kuma? Ka ji banza kuma.
Kai Jamilu, wai me yasa kake haka? Jamilu kuma? Ya, kin san an fara rahazar din ne sunan saurayin da za ku yi soyayya da shi ne. Shi ne aka ce Jamila ai. Na gane. Jamilu an fara. Na gane. Yawa sannan ka. To yanzu abinda nake so da ke magana fim din nan. Mayaudara. Kaga abin da ake faɗa. Duk mutumin da za ka yi aiki da shi ya kamata a matsayinku na jarumai kusan da za ku dinga yi. Yanzu da ta san bai na amfani irin wannan. Yaran nan kawai daga zuwa sun ce muku za su yi waka kawai ku ɗauka kaga sun zo sun ɗauki mata aure matar soja kaftin an sa sun zo sun sata. Yanzu banda Allah ya taimaka iya nan aka tsaya da bawan Allah nan ya tafi da kai Maiduguri ya kake gani sai ka shiga Instagram ma ka yi bayani ka ce matsayina na jarumi da ta sambo ina ba mai girma kaftin Sani haƙuri akan abin da na yi wa matarsa ina kuma mai ba matarsa haƙuri yanzu ina amfani irin wani da mutum diga ka babba kusan yan cikinka kana ba ta haƙuri ba daidai ba ne wannan ba daidai ba ne Allah shi taimake ka ni abin da zan ce ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi sannan Allah sa wata ran waye gari mu ji an ce kai ne chief of army staff saboda zan alfahari da kai saboda na farko ka mutunta mu ka girmama mu ka ga darajar masana'antar mu ka bi doka ka bi tsari to laifi kuma an maka sai dai mu baka hakuri inda Allah ya taimaka ma YouTube channel din nasu gaba ɗaya mutum biyu ne suka kalla kuma ina jin da shi ne dama sun buɗe YouTube din na ƙarya ne su kaɗai suka kalla kuma an cire an goge insha Allahu ba za ka ƙara ganinsa ko ta ina ba kuma ita laifinta ɗaya da nake gani da ta zo nan sai da na ce mata ga kuɗi ta koma gida ta ɗauki kuɗin mota na kirga na bata su suka kawo mu ita ga su nan su biyu su waɗannan kar wanda ya magana cikin ku su waɗannan su biyun ga su nan su suka kawo mu ita nan na zo na ce ta koma da suka koma to amma ai zuwa suka yi suka samu suka ce min algurka ce ni asali ma kullum sai na gansu sun zo studio na amma fi akasari ma har zuwa suke su karɓi kuɗin abinci a guri na dan na ga ta kai kwana 3 ne ko 4 ma a ɗakin su na taɓa zuwa na same ta ɗaki ko 4 ne matattawa ɗakin ku wallahi ranka ranka ya daɗe waɗannan yaran tun da ƙarƙashin wannan kamfanin suke kuma suna aikace-aikace da share-share na wannan kamfani to ya kamata ka je da su in yi so sai su je can su yi ko da na tsawon wata 2 ne kafin sai a sako su ina tanin ranka ya daɗe laifi dai mu kai aka yi wa ko ba ka ba kuma kai za ka ɗau mataki gashi nan duk abin da ka ga dama ka je ka musu dan girma Allah wa ga kai hakuri dan Allah dan annabi wayo mama na duk kai ka tuce mu wallahi da wallahi kai ne wallahi kana ji na abin da nake so yanzu zaka bani sunan tafi da su mai dubu wayo Allah wayo bai zuwa mai duguri daga shiga Maiduguri zuwa inda nake checkpoint guda 14 ne duk checkpoint na farko inda za su kwana washe gari za su je next checkpoint a haka za su rinka bin shi one after the other har zuwa na 14 to daga nan ne za su zo inda nake kaga a daga nan za musu hukuncin da ya dace da su ba ku san yadda na ji ba ne na ku ci ubanku dan Allah abin mu a hukumar tace fina-finai ta tace mu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya ci kwaji la ya shi kenan wallahi mun mutu Allah ta nan mu fara karbo guji ga ina mu je kuma ce wasu kawai mu je mu tace su ubangiji Allah ma aji Allah ma general commander dan girma Allah kan taimaka ka addu'a ce wannan ba zan ki ce ma amin ba dan Allah ka tausaya mana ai ka san ma a me zan tafi da ku mai da gurin nan ma wai kai oh ilaha illallah na
matar tawa Mayaudara